gaskiya TV. In yau ka fara zuwa tashar nan da na mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanar sabon labari ya fito za mu sanar da kai insha Allah. Labarin mu na yau zaka ji zaben rikicin da ya barke tsakanin shugaban kasa da mai jiran gado. To jama'a abin da nake so in ce shine game da maganar da Atiku yayi naga ta jawo cece-kuce tsakanin fadar shugaban kasa da mai girma wazirin Adamawa wato Alhaji Atiku Abubakar. Akwai wani abu da nake so mutane in jawo hankalin mutane su gane. Abin da nake so in jawo hankalin mutane su gane guda ɗaya shine tun lokacin da TUNUBU ya zo ya hau mulki babu wata magana ko kuma wani abu da ake wanda za a ce na ci gaban kasa wanda za a ce shine demokradiyya. Ba a yin demokradiyya, kawai abin da suke siyasa. Tun da TUNUBU ya hau kan mulkin nan babu abin da yake magana wanda ya wuce harkar siyasa. Ya za a ci zaɓe, ya za a ci zaɓe, ya za a ci zaɓe. Shekara 4 ana ya za a ci zaɓe. Yau Atiku ya zo ya ce in Allah ya bashi zai yi wani abu guda ɗaya, ya tada musu da hankali, sun rasa inda za su sa kansu. So wannan shine kaɗan daga cikin abubuwan da muke so mutane su gane cewa ita fa harkar nan ta siyasa ta demokradiyya ba wai harka bace kawai a zo a fara tunanin irin plan ya za a ci zaɓe. Idan ka zo ya za a al'umma su samu ingantaccen rayuwa, ya za a samu ci gaba ƙasa, wani irin development za a kawo ƙasa, shine magana. Amma ko kun ga kun tsaya akan maganar ya za a ci zaɓe kullum kun yi ya za a ci zaɓe a haka kuke. To ta ya za a ci al'umma Najeriya za su ƙara zaɓa? Babu hali, ba za mu taɓa yin su ba. Sun riga sun yi felin hopeless, sun yi felin din al'umma, sun bata wa al'umma rai. Yanzu wallahi ina da yakinin cewa a yanzu akwai talakan da a Najeriya wallahi da kire yake samu yake cin abinci. Suna nan da yawa bila adad ba adadi. Amma a haka kuma kana so ka ƙara kakaba musu TUNUBU saboda rashin hankali irin namu, sai mu ce okay bari mu je mai hannu mai amfani da hannunmu mai albarka mu ƙara zaben shi. Wallahi ba zai yi ba. You guys are just deceiving yourself. Abinda TUNUBU ya kamata ya yi shine, ko da ke zama na ji an ce akwai court case shi ya taso da shi da America kan maganan takardun makarantar shi na Chicago da aka ce yayi, wanda tun wancan lokacin ake tabbatar to yanzu an fito da file din. Let's see in Allah ya da APC ma ba ta shiga zabe ba na presidential, in Allah ya, saboda abubuwan naku ya wuce gona da iri, ya wuce gona da iri. Kawai dan Atiku ya ce zai cire subsidy. Okay, ashe kun gano cewa subsidy yana rike talaka. Shine ku ba ku sa subsidy ba ku rage kuɗin mai ba, kun bar mutane a yadda muke kawai. Mai yayi haikin ya kai peak. Allah ya samu dace.